Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Ya insha Allah yau zamu yi cikakken bayani akan yadda zaka cire duk tsaruka da company MTN suka saka ba tare da sanranka ba, da ma company Airtel da 9mobile da company Airtel da kamfanin Glo. Zamu samar da code din ko lambar da zaka dannawa ka cire wayannan tsaruka. Abu farko shine me sai ka shiga cikin wayanka inda ake danna wayannan lambobin, sai ka danna su wato *305#*305#*305#, sai ka danna kira, sai ka jira yayi loading. So gashi ya bude yanzu. So bude wanda yayi zaka ga gashi an ce hello, welcome to MTN Play Service. To ko kamfanin Glo na ko na Airtel duk haka dai za ka ya rubuta don duk lambar kala ɗaya ne. So abu na farko shine an ce biyu Airtel Service. Wannan Airtel Service shine ainihin tsaruka waɗanda an ka saka kuma ana cire ma kuɗi ko ka saka kanka ko baka sani ba ko dai aka saka ɗin. To shine sai na biyu ga activate service. In kana son ka zaɓi wani service da kika fara amfana da shi ka biya su, shine activate service. Ka shiga sabon tsari kenan, irin kwalato hakan ga ko kwalafil ko music ko wani abun ga. Shi kuma na uku ɗanga pending subscription shine tsarin da an ka sa ko ka shiga amma bai so. Abinda za ka yi yanzu sai ka shiga number one wannan active service ɗin, sai ka danna one sai ka tura. So kaga ni da ya zamba ne da wani service wanda ake cire min kuɗi ko kuma wanda ni shiga ya nuna no active service found. Amma in akwai wani tsari da aka sa ka ciki, to zai nuno ma ga faɗin tsarukan waɗanda kake ciki, kuma za ka bi su ɗaya bayan ɗaya ka yi cancel ɗinsu. In kai haka ga insha Allah za su bar cire maka kuɗi. Da fatan amfana da wannan bayani, kuma za a yaɗa shi ga 'yan uwa domin su amfana, kuma za a taimaka a yi mana subscribing. Kuma in akwai tambaya sai a yi comment, insha Allah za mu ansa duk tambayoyinku. Mun gode ƙwarai, wassalamu alaikum. Wassalamu.